wallahi a zan gwada. nan wannan 4,000 ya wannan 3,000 wannan 2,000 na 1,000 ma sai dai ka ɗauka ka gani ka aji. hajiyan daɗi wannan irin goro ne 3,000 naira 1,000 sai ka ce wanda aka yi safararsa daga ƙasar waje. ai ko ka biya kuɗin ma kawai iya ganin ne ai kyan goron ma ya ci a bada ko 1,000 nawa. Haka ne. Baka ga cinikinsa muke a cikin gida ba? Ai giyora ya girma an daina ɗora shi a baka ai talla. Ko lasa ne zan ba da kuɗi. Infinity. Hajiyan daɗi. Ko da kuɗinka sai da rabanka. Haka ne ƙwarai. Ina Infinity. Infinity. Ƙwarai. Ya haji. Ya shi kenan. Infinity. Dar uba. Akila. Alƙur'an na gaida ki. Na gaida ki. Alƙur'an na gaida ki. Alhaji. Na gaida ki. Alhaji. Yes. Ka bara mun kaya. Ai full auction. Ai wannan tafin ce. Double sigina ce. Functional mirror ce. Komai target. Allahu Akbar. Ina tifa? Ya ba ta jin hawa tifa. Can hali a ganta a yashi. Wannan da na san da wannan da tuni na daɗe da sanin gidan nan. Wannan shi kenan ke wannan ki tsara rinka kallon ki. Ina ganin hadiri nake yi da hadijiya da mazai ba. The beginning of discussion. The beginning discussion. That's the beginning of discussion. The beginning of discussion. Na ga beginning. Alquran na ga beginning. Na ga beginning. Yar uba duk wurin da ibu ga beginning ne alquran na ga beginning. Ga end of discussion. Ƙarshen zance. Ai bature duk da ya gama kira da ya zo kan ya ce to end of discussion. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Let me pop alawa tsinke. Ya kasuwa. Yes. Ya kasuwa. Kasuwa ban san ana ba. Alhaji ya aka ji da lissafi. Hajiyan daɗi ga inda aka tara daɗi. Maza mutanen mu. Maza mutanen mata dai mutanen mu dai. Maza mutanen mu. Ki banni na ga mata iya mata. Matan da suka kai. Maza mutanen mu. Allah ka lokacin da zan karye. Alhaji ya lissafin kasuwa. To ina zan yi lissafi ga gurin da zan lissafa. Maza mutanen mu. Bare. Maza mutanen mu. Haka ne. Maza mutanen mu. Haka ne.